Ka faɗa musu karkara ga musu kowa yayi nashi kar ya tsaya musu. Duk inda rana ta fito tafin hannu tabbas baya iya kare ta. Albishirinku masoya maza da mata. Shahararren kamfanin nan mai suna IDP Entertainment na yi muku barka da shan ruwa. Da fatan an sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. To, nesa ta zo kusa. Shahararrun bidiyon waƙoƙin nan da kuka daɗe kuna ganin tallansu a social media daban-daban kama daga kan YouTube zuwa Instagram da ma sauransu. Shirin kuma soya. Za mu saka muku bidiyoyin nan a matsayin barka da sallah. Ku dai ku garzaya YouTube channel ɗinmu da ke kan duniyar YouTube mai suna muryar Hausawa. Ya taɓa rai a zuciya yayi da badala da tawo bana ina gani sai hannu da sannan ku danna mana alamar karwa ta yadda mun saki wannan bidiyo za ku samu saki. Thank you, mun gode, a yi kallo lafiya.